zuwa Makka ba dan komai yake zuwa Makka ba sai dan kafan sa ta taka kasan kafan wajen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taka idon sa ya ga wajen da idon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutane suna zuwa dan dalilai daban-daban ko muradu hajijin bakhirati jabihim jananun wa aswatun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa anzila ardan huwa anzilu ardan hal fiha ko kana fiha